Tarihin Saratu kashi na 1. Aurenta 10, amma ba a taɓa sakinta ba ko da sau ɗaya. Kuma kowanne aure dalilin yinsa daban kuma dalilin rabuwarsa daban. Ma'ana kowanne aure dalilin yinsa da dalilin rabuwarsa ya sha bamban da ɗaya auren. Kuma dukkanin mutane 10 da suka auri Saratu akwai alaƙa ta jini a tsakankaninsu, amma ba su gane wannan cakwakiya ba. Kuma duk wanda ya aure ta bai san ɗan uwansa ya aure ta ba. Wata rana ne suka shirya taron family, sai Saratu ta miƙe za ta yi jawabi a matsayinta na matar Abdulhakim, ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan family. Sai dukkanin mutane 9 suka miƙe, kowannensu yana cewa alhamdulillahi, Allah ya dawo min da matata wacce na dade ina nema ruwa a jallo. Kash mai sauraro, dole mu faro wannan labari daga farkon littafi domin kowa ya fahimci yadda ta wakana. A yau Asabar, masu sauraron mu assalamu alaikum. A yau Asabar 7 ga watan Satumba na shekara ta 2019 da haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 na shekara ta 1441 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kashi na farko a wannan shiri namu na karatun littafin Tarihin Saratu, wanda Suleiman Umar Warkajami ya rubuta. A kowanne lokaci Warkajami Production Arewa Comedians ba za su kawo muku labari ba sai wanda ya dace da addini, al'ada, siyasa, kasuwanci, zamantakewa da faɗi tashin tsirarin ƙabilu a wannan duniya tamu. Tarihin Saratu ƙirƙirarren labari ne, don haka idan ya yi kama da hali ko ɗabi'a na wani ko wata, ba cin mutunci ba ne ko izgilanci ko ɓatanci, arashi ne kuma ilmantarwa ne da faɗakarwa da nishaɗantarwa. A kowane lokaci za ku iya ji kuma ku ga dukkanin ayyukanmu idan kun ziyarci babban shafinmu na YouTube channel ɗinmu, ko kuma a shafukan sada zumunta Facebook, Instagram, Twitter da sauran shafukan sada zumunta, ko kuma ta WhatsApp akan lambar waya kamar haka 08101 55 1771. A yi sauraro lafiya. Za ku saurari littafin Tarihin Saratu ne daga bakina Suleiman Umar Warkajami. Kuma tarihin Saratun ya faro ne tun daga lokacin da mahaifinta ya ce ta fidda mijin aure. Saratu da jin wannan labari ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta fitar da wani bawan Allah mai suna Abdulhakim. Saratu shahararriya ce kuma ta ƙware kuma jaruma ce. Ta ƙware a ɓangarori da dama na rayuwa, kama daga tsafta, neman ilimi da tsafta da kuma kishin kai. A wannan lokaci ne mahaifinta ya ce ta fidda miji. Saratu sai ta fitar da Abdulhakim a matsayin mijin da take ganin zai rike ta bisa amana. Abdulhakim ya je gidansu Saratu aka gaisa da shi. Mahaifinta sai ya ce ka turo manyanka domin mu tabbatar da magana tsayayya tsakankaninku da kai da wannan baiwar Allah. Abdulhakim sai ya turo magabatansa. Aka daidaita magana, aka sanya rana, aka yi biki. Rana ta zo aka yi biki, aka gama lafiya. Saratu ta samu cikakkiyar kulawa daga wannan bawan Allah mai suna Abdulhakim. Amma daga ina aka fara samun matsala? An fara samun matsala ne lokacin da wata ƙawarta mai suna Rayyanatu ta kawo mata ziyara har gida. Saratu tana zaune a cikin falo tana hutawa ita kaɗai. Sai ta ji an ƙwanƙwasa ƙofa da ta leƙa. Sai ta ga ashe babbar ƙawarta ce Rayyanatu. Bayan ta ba ta masauki da ɗan abin sha ta sha, sai Rayyanatu ta fara baiwa Saratu labari cewa su fa kwanan nan za su fita waje yawon shakatawa ba tare da ɓata lokaci ba. Sai Saratu da jin wannan labari ita ma ta ji tana sha'awan fita waje yawon shakatawa a cikin zuciyarta. Saratu sai ta fara tambayar ta, wacce rana za ku tafi, kuma da ke dawa za ku tafi, sannan wacce ƙasa za ku je? Sai Rayyanatu ta ce 15 ga watan gobe idan Allah ya kai mu za mu tafi, amma ni ban tantance wacce ƙasa za mu je ba, sai dai na fi kyautata zaton ƙasar Amerika za mu je, kuma tafiyar za mu yi ta ne da ni da yayana Ahmad. Saboda haka idan kun yanke shawara da ke da mijinki sai ki kira ni ta waya. Sai Saratu ta ce to shikenan, ba za a bar ni a baya ba. Idan Abdulhakim ya dawo daga wurin aiki zan tambaye shi a cikin biyu a yi ɗaya, ko ya shirya mu tafi tare ko kuma ya bar ni mu tafi tare da ku. Sai Rayyanatu ta ce to shikenan, ni zan koma gida. Idan kun yanke shawara sai kira ni ta waya tun kafin lokaci ya ƙure. Bayan Abdulhakim ya dawo daga aiki, kash mai sauraro,
ku yi mana uzuri, dole anan za mu jalin zamun wannan shirin sakamakon ƙurewar lokaci. Sai ranar Laraba idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Warkajami Production su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Ni da na shirya na gabatar Suleiman Warkajami nake cewa a huta lafiya.